Hanna ta goge hawayen da ke zubo mata. Haisam ya yi ajiyar zuciya cike da tausayin Hanna a ransa. Hanna yarinya karama ta san bacin rai, ta san tashin hankali, ta rasa kowa da zai tareraye ta. Ba wanda za ta gani ta ji daɗi baya ga mahaifinta. Allah sarki, na yi wa Allah alkawarin ba zan kyale yarinyar nan ta ci gaba da tagayyara ba. Ya juyo ya kalli Hanne wacce har yanzu take rike da abun busa a hannunta tana jujjuyawa. Ya ce to kawo abun busar shi ma na ajiye miki, idan ba haka ba shi ma malamai za su ɓace. Hanna ta yi murmushi ta miƙa masa ya karɓa ya jujjuya ya buɗe jakarsa inda ya saka tsakiyoyin nan nata ya saka ya mayar da ziki. Ya zuge ya ce yanzu abin da za a yi, ki je kicin gashi can. Ya nuna mata da hannunsa ya ce ke uwar bi ta zo in ji Malam Haisam. Kiji ku taho tare. Hanna ta miƙe cikin ladabi tana mai amsawa. Ta nufi inda ya nuna mata tana tafa tana ƙara tsuke ɗamarar da ta ci da gyale. Haisam ya bi ta da kallo har ta ƙure. Ya yi murmushi ya girgiza kai bayan tafiyarta da kamar minti 5. Sai ga Hanna da uwar bi sun taho tare. Bayan uwar bi ta gaida Malam Haisam durƙuso har ƙasa, duk da ta haife shi ta kuma yi jika da shi. Amma ai durƙusa mawada ba gajiyawa ba ce. Irin abin alherin da Haisam yake musu ita da abokanan aikinta na kicin su ne masu dafa 'yan makaranta abinci duk ranar da yake duti. Idan ya zo kicin duk sai ya bi su da kuɗi dukkaninsu. Don haka Allah suke Malam Haisam ya zo kicin. Bayan sun gaisa ya ce uwar biyu wata alfarma nake so ki yi min idan har ba za ki takura ba. Uwar biyu ta sake gyara gwiwoyinta ta durƙusa ta ce haba Malam Haisam. Menene ni kuwa a duniya za ka nema? Ina da shi na takura. Ai babu, sai dai ma na yi murna yau har ka nemi abu a wajena kana yi mana alheri. Allah ne kawai zai biya ka da alherinsa. Haisam ya ce amin na gode. Ba wani abu bane daman. Wannan yarinyar da kika gani kanwata ce, ma daga ƙauyen mu ta ci makarantar nan. Babanta ya kawo ta ɗazu. To kasancewar a can ba su iya karatu ba. Dan an ce a ɗinko kayan makaranta ba da sauran sai shine naga da su koma gida ga shi garin su ba kusa ba. Shine na ce zan baki ita ki tafi da ita gidan har kwana 2 haka kafin na ɗinko mata kayan makaranta wato da sauran siyayya sai ta zo ta koma hostel. Uwar bi ta ce Allah sarki Malam Haisam, wannan ai ba wani aiki bane ba komai. Ai sai mu tafi, dama na gama ɗaure kayana a ledata, tafiya kawai zami. Haisam ya ce to na gode. Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko kuɗi ba tare da ya ƙirga ba, ya miƙa wa uwar bi ya ce to ga wannan don ku samu ku yi siyayyar abin da babu. Uwar bi ta karɓa zuciyarta cike da farin ciki da mamakin irin wannan yawan kuɗi da ko albashinta na wata biyu bai kai wannan ba haka. Ga shi daman wata ya yi nisa. Sai ta godiya da shi albarka har ya gaji da amsawa. Ya kalli Hanne ya ce Hanne ina ga yau duk wunin nan baki ci abinci ba. Ko Hanne? Hanne ta sunkuyar da kai ta yi murmushi ta ce na karya da safe. Uwar bi ta yi carab ta ce a'a tun karin kumullen safe kuna ta tafiya ko? Haisam ya ce ai da nisa don haka uwar biyu idan kun je ki bata abinci ta ci ta ƙoshi. Haisam ya ce ki siya mata tsiran nan na bakin tasha. Uwar bi ta ce in Allah ya yarda kuwa. Haisam ya ci gaba da cewa sabulun wanka da mai kamshi ki bata ta yi wanka, kar ki barta ta sharɓa wannan kwalliyar da duk fuskarta ta kwaɓe da kwalli. Hanne ki daina yin wannan dige-digen kin ji? Hanne ta ce to. Uwar biyu ta yi dariya ta ce ai da haka za su zamo 'yan mata yadda ake kwalliya mai kyau irin ta 'yan boko ko Hanne? Haisam ya ce ina ganin har kanta sai an wanke an yi mata sabon kitso. Ko kin yi kitso mu ga kan? Hanne ta zame dan kwalinta ta durƙuso da kanta ta nuna musu. Wayyo Allah, kowa ya kalli kan Hanne zai san bata da uwa a gidan ko wani tsayayyen ko kuma ƙazamar uwa Allah ya bata. Gashi ne irin kanan naɗaɗɗen nan na Fulani ko mu ce buzaye ko kuma Larabawa, mai laushi mai santsin gaske, baki wuluk mai tsawo sosai wanda yake taɓa doron bayanta, amma me ya yi datti kura amosalin kai ka ce dan ba ta yi aka turmusa kan a cikin yashi. Sai wani kitso tuma-tuma guda 2 daga gani ita ta yi da kanta. Uwar bi ta ce lala Hanne haka kanki yake amma kin yi wasa a yashi ko ga ki da gashi tubarakallah. Baki san 'yan matan yanzu ido rufa suke neman gashi ba da kuɗin su ma siya suke su ƙara. Yaya kika bar kanki haka?
babu gyara. Hanna ta yi shiru, kanta a sunkuya a ƙasa, tana ƙoƙarin ɗaura ɗan kwalinta. Haisam wanda yake zaune sai girgiza kai alamun tausayi. Dan ya nisa ya ce, uwar biyu, yanzu dai abin da za a yi. Ya ƙaro wasu kuɗin daga aljihun sai miƙa mata. Uwar biyu ta ce, na me wannan kuma? Da ina son ganin Haisam ya ce, ina ganin Hanna na buƙatar abubuwa da yawa a kwana biyu za ta yi a gidanki. Tsaya ki tambayi masu wajen irin man wanke gashi da na kitso da sabulun wanka da na wanki da abun goge kafa. Siya mata silifas. Duba kan idan da kwarkwata ki sayi shelters duka a fesa su mutu. Ko za ki taho aiki gobe? To ki samu wata ki biya ta wacce za ta gyara mata kan nan ta mata kitso. Kai har ma wanka ku yi mata da kanku. Ai bata wuce a yi mata wankan ba ma.